Na amince. A kai kaya kawai. Kin amince? Na amince. Ka kawo kayan aurenka gidanmu. Na'ima, kin amince da gaske? Tabbas, na amince. Koyo a ɗaura mana aure. Alhamdulillah rabbil alamin. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah. Sunana Abubakar Gani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki, wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da magani illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin karfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na ran cikin garin Maiduguri, Borno State, wasu yan roundabout cikin gida mai tafi da Bafari a saman Bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Hakan nan muna aika magungunan duk inda kuke a fadin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.